Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. Ha! Nache ha! Black beauty. You are very show. You are so shine. You are very beauty. Nache, you are very beauty, black beauty. Kai yaro, kai yarinya, kin san wace ce ita? Black beauty ce wacce ba ta bleeding. Nace black beauty ce wacce ba ta bleeding. Black beauty material. Happy birthday black beauty. T. Nace Saratu Sama'ila, Riya Saratu Fulani, sayyada ta manzon Allah. Sayyada ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saratu Sama'ila, baki san soyayya ba in ba soyayyan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba. Nace baki san soyayya ba sai soyayyan Annabi Muhammadu. Nace baki san soyayya ba